Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina gajiya? Ba gajiya. Lafiya dan. Suna na Habib. Wannan kuma mata ta ce Nusaiba, jikarka. Nusaiba? Nusaiba ke ce kika girma haka? Ko dai wayo kika yi min ne? To ko duk abincin Kano din nan ke aka tarawa ne kike cinyewa ke kadai? Ka ji min dan tsoho da rigima. Kai ma abincin ka cika girma haka. Yanzu ka san abin da za a yi? Ka bar min Nusaiba neman aura. Domin kun daɗe da ita. Da dai kayi haƙuri ka ba mu ita. Saboda ni da ita mutuka na ba gaskiya. Duk da ni da kai kishiyoyi muke. To ai jika ta ce kuma kai ma jika na. Kai kun daɗe. Kai ma ai jika na ne. Ya dai? To, ka san abin da nake so da ku yanzu? Dama ina da baki kuma ana jira na, saboda haka ku sauwaƙe mun zan tafi je in gansu. To sai yaushe? Shikenan ba dama mu ma muna hanya dama. Mun zo ne mu ga gidan sai mu sake dawo lokaci. Nusaiban duniya. Kai ka dawo. Sanu. Yawa ya gida lafiya. Ki ce? Ya ta ce wacce nake ji da ita. To ya ba ku mana mu zauna da ku. In ya so sai da ya dauke. Yi haƙuri ba su iya zama yanzu ba.
akwai inda nake so su je ni. Gobe za ka dawo da su to in yi so sai mu wuni a nan muna hira? Zan duba ni nazari. Idan zai yiwu za mu samu. A sai ka yi nazari? Ni da kishiyata? Shi ne zuma abin da za mu ce sai an jima. Gaskiya Hauwa, ba zan iya rayuwa ba ni da ɗa ba. Ba zan iya zama kamar juya ba. Tabɗi kina ƙoƙari. wallahi ni na ƙoƙarin dole nake yi ƙawata. Bayan da zan yi ne, jira nake kawai mutumin nan ya shuɗa. Idan ya shuɗa in tattare dukiya in tattara komai sai in wuce. Sai in je can da na haihuwa ta kowane hali. Ke ma dai kya faɗa. Domin a wannan zamanin idan baka da wanda zaka kalla cewa kaga cewa jininka ne, wallahi abin bacin rai ne. Hatta karuwa mai dan shege ta fika, saboda idan ta mutu tana da dan da zai mata addu'a. Haka kuma idan an ganshi za a tuna da ita, za a tuna da ita, za a tuna da ita. Hello? Hello, kawata? Kina ina da Allah? Wallahi ina gida ne, ina shiri zan je asibiti zan je awo. To da Allah ki zo gidana yanzu akwai matsala. To shikenan zan yi kokarin haka. Okay, to shikenan sai kin zo. Wallahi da ganin yarinyar nan gaba daya sai na ta shiga cikin rayuwata. Ni yanzu fa ba wani abin da nake so a rayuwata illa in ganni da yaro ko yarinya a gabana ko ma ba nawa bane ba. Shi yasa na ce bari in kirawo ki mu sanya za a yi na san wace irin shawara zaki bani. Ai wannan abu ne mai sauki. Ke ce dama baki bani dama akan hakan ba. To amma yanzu yarinyar kike so ko haihuwa kike so? Duka ina so. Daga haihuwar har yarinyar. Amma ba fa abin da nake so sama da yarinyar nan saboda gaba ɗaya jinta nake har cikin jinin jiki na yarinyar. Shi kuma alhaji na yanke planin ɗin rabuwa da shi yanzu saboda dukkan magana da muka yi nan ya ji. Ke a takaice ma fa yanzu abin da na yanke ba zan ma iya rabuwa da shi ba kawai. Bara in haƙura. Amma tun da kin ce ƴan uwan mijinki ne, me zai hana ki amfani da wannan damar ki roƙe shi? Kina ganin zai amince mu? Kin san shi ma fa ba shi da haihuwa, kuma idan kin tashi roƙo a wajen iyayen yarinyar za ki roƙa. Wannan aiki ne ja a gabana. Ko me ke damun ki ne aiki na? Ba komai. Na san akwai komai Hauwa, domin ba haka kike zuwa mini ba. Ki faɗa mini abin da yake damun ki. Ba na son na faɗi wata magana ne, ka ɗauke ta da wata manufa. Hajiya ko duk yadda zan ɗauki wannan magana da wata manufa ce ta alheri. Ki faɗa min matsalar ki kawai. In ba ki faɗa min ba, wa za ki faɗawa ne? Alhaji, tunda na sai bajikar ka ta zo da wannan yarinyar, wallahi kawai sai na ji yarinyar ta shiga cikin raina. Sai nake ganin a ce dai su ban mun wannan yarinyar man na riƙe ta a gurina Alhaji. Hajiyan duniya haka kawai za su baki yarinyar a baki ki rike? Haka da nake so Alhaji da zai samu, amma kana gani za su iya ban min ita kuwa? To Hauwa, ina shakkar za su baki
amma abin da ya fi dacewa zan baki adres ki je da kanki gidan ki roƙe su, insha Allah za su baki. To shi kenan mai gidana na kaina alajina, na gode sosai wallahi. Lafiya lau, na gajiya. Mu je ciki kin ji? Yaya kaka ya tsufan ta rigima? Kaka yana nan tsufa alhamdulillah. Amma da kin ba abincin nan. Wani roƙo na zo gurinki ke da mijinki Nusaiba. Anti? Roƙo kuma? Ai ba na jin zaki iya roƙon mu wani abu wanda ba za mu iya baki ba. Kar ki damu, ki faɗa kawai. Ban taɓa haihuwa ba. Shine nake so ku taimaka min da yarinyar nan. Ku bani ita ko za ta rinka ɗauke mana kewa ni da miji. Kada gajeren tunaninki ya nuna miki cewa haka mai yiwuwa ne. Akan me zan rabu da yata? Ba abin da zai sa in ɗauki yata in baki dan ban ga dalili ba. Ki ma daina wannan tunanin, ba na so. Ku taimaka mini, ku bani yarinyar nan. Idan ba ita ba zan iya rayuwa. Ko? Duk waɗannan shekarun da kika zauna ba tare da yarinyar nan bai aka kika rayu. Wa ma sai da wannan magana taki? Ba zai da wannan maganar. Haka kawai ki ga yarinya rana tsaka biki san cin ta ba, biki san shan ta ba, biki san sutura ta ba, biki san ilimin ta, biki san komai game da ita ba, sannan ki ce wa ki rayuwa ita ba? Kakkai wannan tunanin. Ina son yarinyar nan ne kawai. Ku taimaka min dan Allah. Ba zan ga rokan yata in baki ba. Ki ba wannan zancen. Babu inda na gaza ta hanyar kula da yata. Ban ga dalilin ɗaukar yata ki mun baki ba. Haƙuri Habib, ka saurare ta, ka taimaka mata. Kaga hakan zai iya sa ka samu ladan da baka san yawan adadin shi ba. Wannan magana ba taki bace, ba na so ki sa baki a ciki. Ko na gaza ne wajen kula da yata? Akwai inda na gaza? Ba maganan gazawa ba ne. Ai duk mai son naka shi ke son ka. Wani ba, amma ba irin wannan soyayya ba. In dai akan magana yarinya nan ne, na ƙare magana kuma ba zan ƙara ba. Ba na so ku kisa baki, ki shiru kawai.
zurfi ba. Shi azalimi in an doke shi bai kyauta ya koka ba. Ba za mu tausaya ba, ni da ƴata ba ma rabo da juna ba. Taba tsammanin wani dan uwana zai iya neman abu a wurinka ka hana shi ba. Ban taba kawo kaina haka ba. Sai gashi na aikata ko? Abin ya baki mamaki ne? To ne baki mamaki. Saboda wannan ya kamata ya tabbatar miki da cewa zan iya yin komai saboda in ga cewa wani abu bai shiga tsakanina da ƴata ba. Dan ba zan iya rabuwa da ita ba. Amma ba za ka iya ba, yana nufin yadda ka yi mata ba. Yadda ka yi mata kalamai masu zafi, kamar kana kokarin ka nuna min akwai wani abu a tsakaninku. Haba Habib, Kinga, idan kina son zaman lafiya a gidan ki bar wannan magana. duk zaman da babu faɗan gaskiya a cikin shi ba shi da amfanin lafiya. Ni gaskiya nake gaya maka, kuma ya kamata ka ɗauki haka. Indai akan wannan matan ne yanzu na fara. Idan har ba ta daina zuwa gidan nan tana zuwa min da irin wannan ra'ayi na ta ba na yunkurin raba da yata, wallahi ba zan daina ba. Ina ganin ban yi komai ba yanzu, a gaba za ta ji kalmomin da suka fi wannan zafi. Ta ci gaba. Sun hana yarinya. Dan Allah ka taimaka ka sa su ba ni yarinya. Kinga Hauwa, abin da nake tafa min tunani kenan. Na jinjina wannan magana. Yanzu ga abin ya faru. Alhaji, ka taimaka ka sa su ba ni wannan yarinya. Alhaji, ka taimaka ka sa su ba ni yarinya. Duk da ka nuna min cewa ‘yata ka ce, ba ni da iko ko izinin nema a kanta. Amma ina so ka sani daga yau zan janye hannuna daga kanta. Saboda ba zan iya rike abin da ka fifita shi akan ‘yan uwana ba. Kada ka ƙara bari ta kalle na matsayin mahaifiya. Yanzu ne sai bai ni kike kallo kike gaya min irin wannan kalaman? Wataƙila dan na huce ne kafin na iso gare ka. Da waɗanda zaka ji sai sun fi haka zafi da mu. Assalamu alaikum. Baba kansa. Bismillah. A'a ba zama ne kana ba. Alhaji lafiya? Lafiya kenan amma fa ba lafiya ba. Me faru? Tun lokacin da Hauwa ta bar gidan nan, ta tafi gida ta je ta yanke jiki ta faɗi. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Mun dawo da ita yanzu banda kiran yarinyar nan a bakinta babu abin da take yi. To Allah mai zai hana ku daure ku bani yarinyar nan kai mata. Abin da ka tambaya da nauyi. Amma yanzu ina take. Yanzu mun dawo da ita gida. To shikenan. Bari mu shirya mu je gida. Kafin in ɗauki 'yar nan Zainab in baki, ina so ki fito fili ki faɗi dalilin ne yasa lalle ke so a baki 'yar nan. Ba wai a baki 'ya wani abu kuma yana ɓoye cikin sirri wadda shi Alhaji bai sani ba, sannan kuma ita Nusai ba ta sani ba, kuma da bakin ki nake so ki faɗa. Gaskiya abin da nauyi, amma tun da abin ya kai min zanen haka, ba yanzu na san Habib ba, domin mun yi karatu tare da shi. Yawwa, wani Allah ya samu. Ai mun zage makarantar nan, don duk kafa
sanarwa akan ciki. Habibu, ai idan ka laifi za ka bar a kan da kai ka san da hanyoyin da za ka buka lauya ka kare ka. A ce kin baki a baya ba. Yana miki irin wannan daɗaɗɗen kalama idan yau mutum laifi sai ya san yadda ya kauda tunaninka daga kan wannan laifin. A in dai magana ki aka ce ko gaskiya ya zama jan abin da ke so da kai wayannan masoyan mu tafi mu basu ke gashi nan mun kawo muke shiga rayuwar su mu tafi saura kuma mu ji wani abu. Habib, ina cikin tashin hankali da tunani. Saboda me? Saboda idan na tuna lokacin gama kammala karatun mu yayi sai in ji hankali na ya tashi. Saboda an takura min a gida akan magana aure. Ni kuma ban fiye son maka magana ba sai in ga kamar ina matsanta maka. Kin ga karki damu. Wato kusan zan ce faduwa ce ta daidai da zama. In dai wannan magana ne, ni ma zan yi wa magabata na magana su zo sasanta da mutanen gidanku. Kin yi maganar nan akan hanya, daidai kika yi maganar, biki kuskure ba. Kuma ba magana takura a ciki. Idan kai min haka kuna ji daɗi sosai, zan yi farin ciki. Saboda ko da ban samu result mai kyau ba, idan na same ka ni ka fiye mun komai a rayuwata. Balle ma za ki samu result mai kyau sannan kuma za ki samu Habib. To shi kenan Habib, na gode. Soyayya da gaskiya mun rike amana, bambanci da mu da su a gani a nuna, ba gudu babu ja da baya duniya ta nuna, mun raga da mun aminta ne shi ya saba miyan wasa. Ashe komai na biɗa to kai ne zaka bani ba wai ba, kai ne ka sani in yi walwa domin so ka san ka akwai riba. Ashe kin zamo ta ko ina ke ce idaniya a bar kallo, akan so kina shiga halwa rabuwa da ke ban ji da daɗi ba. Alhamdulillah na gode Allah da ce da kai riba, ka bani karfin kula da soyayya ban raina kauna ba, idan ana so a gabar so kai ne ba wai na wasa ba, ga duhun dare ya tsala farin wata bai daina haske ba, in na yi yunkurin ganka ba sai na sha wuya ba. Mai sani nishaɗi ke ce ba zan yi kushe ba, mai sani walwala hakanan ke ce banya da gauna ba, akwai wata rana da na fara kallon ki ba za na manta ba, ga idaniya na kallon ki a zuciya din kin saba, ki ce da ni in zo man in ba ki kaina in samu in saba. Ni na baki amana kin karba banda jayayya, kin bada mini zaki rike sirrina, kina da tarbiyya, na yarda da ke zama da ke na ga biyayya, na tabbata mun dace da ni da ke makama soyayya, na yi furici ba za na manta da ke ba in har ban mutu ba. Soyayya lokaci ce, rayuwa na canzawa, sai dai akwai yakinin ni da kai babu rabewa, ka rike ni amana ba na canzawa,
ya kamata ka yi hoɓɓasa akan yarinyar nan, ba don komai ba saboda ba na son ka guje mata, kuma ba na so ta gane cewar kana shirin guje mata. Haka ne, magana ka faɗa gaskiya ne, amma ina tabbata maka da cewa kamar yadda take so na, ni ma haka nake santa. Saboda haka magana in guje mata bai taso ba. Insha Allah zan tabbatar da cewa na ba mara kunya. To komai dai yana hannunka, don kai kake da wuka da nama a hannunka, kuma ka san su mata za ka yi ta soyayya da su, amma da zarar wato aski ya zo gaban goshi to za ka komai ya tattara ya koma hannun namiji. To tsakaninmu da kai gaskiya sai dai mu lallaba ka, saboda yanzu kai tamkar ɗanyen kwai ne, kar ka fashe mana. Ba damuwa, zan tura magabata na insha Allah. Dama ni shine abin da ce zan gaya ma, bari mu je ga wannan malam. Ba damuwa. Habib, wallahi ka bani mamaki wa'annan daɗaɗɗen kalamun da kai mu, ko da yake kai ai jarin mu maza ne, kuma gwarzon da ya cancanci aibe shi. Wato bari ga miki wani abu daya, kin ga dauki na dake akan magana auren mu, a zahirin gaskiya biki kai ni ba, amma ko da ke ba damuwa tunda ya gashi yanzu na turo magabata na har an kammala magana, sauran aure ya rage ku. Ka fara ko angon Hauwa, har na zama ango tab, daga na sarkin fawa sai miya ta yi zaki. to me ya rage mana? Ba abin da ya rage mana yanzu illa sallah raka'a 2, wanda kowanne musulmi da ya aure ya san da wannan. To shikenan mu je ko? Ba da abin da yake muradi a rayuwata yanzu kamar a ce mun je mun yi sallar nan mun idar da ita. Ni ma ba wani abin da yake a cikin burina da nake so illa mu je mu sallar, kuma idan na yi sallar ne addu'a ubangiji Allah ya zauna da ni a gidanka har abadin abadina. Amin. Habib, na? Ina da wata bukata a gare ka, amma ina ganin kamar bukatar za ta wuyar amsawa a gurinka. Banda ke da abinki, me yasa kike kwanto kafin ki faɗa min wannan magana? Kin ko san yadda nake shirye ina jiran wata bukata ta zo daga gare ki? Dole ne ku kwanto, saboda bukatar ina ganin kamar za ta wuyar amsawa a gurinka, amma ni a hasashe na bukatar tana da kyau sosai. Kamata a koyaushe ki rika tunanin cewa hasashen ki da hasashe na iri ɗaya ne, babu bambanci. Habib. Na'am. Ni ko kana son haihuwa? Na san haihuwa mana. Ai yanzu halin da ake ciki ma ban fidda ran kina da juna biyun twins ɗina ba. Wani irin twins? A'a, kar ka jawo min masifa haka kai daga zuwa na sai ka ce min a'a ni ba na so. Ni fa Habib bari ka ji in gaya maka, ni fa ba zan zo in ta haihuwa saka ka sai ka ce tinkiyar da aka saki ba. A'a, na fi son a haihu a hankali yanda zan jazare na a gurin mijina in daɗe. Haka kawai. A'a, ba na son haihuwa. Wallahi ke dai kin fai zolaya. Wallahi ba zolaya nake maka ba, da gaske nake. Ba tawowa za ka yi ka banni ba, maganar nan da nake yi maka tsarin rayuwata ne, kamata yi ka tsaya ka saurare ni. Kina da hankali kuwa? Me yasa kike yin abu kamar wata mai aljanu ne? Kin zama kya jin kunya ki buɗe bakin kina faɗan wannan magana da kike faɗa? Kina abu kamar yarinya karama? Kai ne kake ganin maganar da nake faɗa maka kamar rashin dacewa ne saboda ba ta daidai da ra'ayinka ba. Amma Habib, ai maganar gaskiya ce, ba na son haihuwa da yawa, kuma sannan ni ba na son haihuwa da wuri. Na ji ra'ayinki kenan. Me ke so in yi? Kina so in bar maganar Allah subhanahu wata'ala in dawo kan turba magana kenan? Kina so in kyale ra'ayina in dawo bin ra'ayinki kenan ko kuma me yake so? Dan ba jikinka bane ko? To ni yanzu mu je asibiti kawai.
ni ai mana tsarin iyali a tsaye da haihuwan nan ba yanzu ba don ni ban shirya ba. Kuskure na ɗaya da ban gane wace ce ke tun a baya ba sai bayan kin shigo gidana. I don't blame you. Saboda ban taɓa tattauna abin da ya danganci wannan ba. Tunda ka shigo gidan nan da kirka tsaya ka ci abinci na. Ka shigo ɗakin nan kai zaman ka baka yi min magana ba. Ni fa daurewa ne fa na biyo ka ciki wai menene dan Allah ya faru. Babu muhimmanci in bude baki na gaya miki abin da ya faru. Saboda ko da na gaya miki magana ba ta taba zuwa daidai da ra'ayinki ba. Kin ga ba amfani faɗa miki an ko? Na san dai magana taka ba ta wuce ta haihuwa. Wai kai ne yasa baka ganewa ne sai ka ce ba waye ba Habib. Ba wayen bane. Ba na so in wayi. Kada Allah ya sa in wayi. Ko ban da kina haukai ma mutumin da ba za ka iya zama da shi ka tattauna magana haihuwa ba wacce magana ce take da muhimmanci za ka zauna da shi tsaka da ka tattauna ba na bukatar tattauna ko bai da ki. To kana nufin magana haihuwa ita kadai ce magana da ma'aurata za su tattauna a tsakanin su? Ba ita kadai bace magana da za su tattauna akai amma kuma a halin da ake ciki yanzu a wannan bigiran miki saboda haka idan ba ki sauraron wannan magana ba ni ma bai kamata ki tangare da wata magana ba. Ka cika neman rigima wallahi kai haƙuri mana ai haihuwar nan za mu yi ta ba wacewa akai ba za a yi ta ba amma a hankali ai ko da yake muni da yau da gobe ko wato kana mana fatan mutuwa kenan ko to shikenan ban zazance ne. Assalamu alaikum assalam. Okay. Magana aikin? To shikenan alhamdulillah. To sai an jima. Yanzu aka yi waya daga gida ƙani ne. Ƙanki? Lafiya ne ko? Lafiya ƙalau. Wai maganar aikin nan da babana ya ce za a nemo mana an samu. Ikon Allah. Yanzu ki hakin samu aiki? Kin ga ikon Allah ni kuma gashi har yanzu ban samu aikin ba. Ko da haka Allah yake ikon sa dama. Wallahi gaba ɗaya tsoron gaya maka nake saboda tunani nake ma ba za ka bani ne aikin nan ba. Akan me zan yi amincewa? Ai ba laifi bane dan kin yi aiki. Sannan kuma baya ga haka idan kika zaki kai nazari zaki ga cewa ni nan ne bude baki na ne miki alƙawarin cewa na yadda zaki aiki. To ni mutum ne mai son cika alƙawari. Bai kamata kuma in saba ba. Allah ya taimaka Allah ya bada sa'a. Ban gane abin da kake nufi da ni a gidan nan ba. Haka kawai daga yin magana haihuwa sai abu ya zama masifa ya zama bala'i. Me yake so in gaya miki? Bacci nake so in yi. Kin zo kuma kin takura min. O takura maka kenan ma nake yi ko? Kin ga ina so ki gane wani abu daya. Idan na ce ba na so takura ba na so takura. Na gaya miki ina so in yi bacci ki kyale ni. Idan kika bari kika tura ni bango duk abin da nake kika siya. Damin kama ne kenan ko? Ai na janyo kaina da nake maka bimbini nake binka. Ka je ka karata kai abin da za ka yi. Ne ba ki sa duka wai magana ta kai. Ina so zan tafi.
Allah ka raba ni da masifa. Kai, ban gane magana ki ba. wallahi tun safe da na tashi bana jin daɗin jikina. Gaba ɗaya tunanina wannan masifar ciki ne wallahi. Daga fara tafiya aiki yau kuma masifa, haba. Juna biyun yanzu shine masifa? Ni da ban shirya yin ciki ba, ai ko in dai wannan ciki ne da cikin da abin da yake cikin nan wallahi duk na tsane su. Wato kin san abin da yake bani mamaki da ke? Tunaninki karami ne. Ya za a yi Allah ya azurta ki da juna biyu sannan ki buɗe baki ki dinga ɗauko irin wannan mummunan alkaba'in kina dangantawa da shi. Me yasa ki abu kamar mai shan ƙwaya ne? To wace irin ƙwaya ce ma ban sha ba don cikin nan ya zube? Haka kawai masifa tana neman ta ƙaƙabe ni ta shigo mini? Ni ban tashi ba, wannan ai masifa ce. In dai wannan ciki ne ko ai na shiga masifa. Haka kawai ina zaman zamana. To yanzu ki je aikin gobe ki samu dama zuwa ba. To wani aiki zan je? Na riga na shiga bala'i kuma. Na shiga masifa. Kuma kin dauka kanki bala'i da ran tsaka ba. A to madalla wannan shine sakamakon binciken da muka yi. Kuma sakamakon ya nuna mana Hajiya tana dauke da ciki wata 2. Congratulations. Ha, Allahu akbar. Masha Allah. Sannan ya kamata ta dinga cin abinci mai kyau wanda zai gina mata jikinta da kuma abin da yake cikinta. Kamar me da me kenan? Yana da kyau ta samu abincin da zai dinga ƙara mata jini a jikinta, su ƙara mata kuzari, su ƙara mata ƙarfi a jikinta, kuma ya kasance banda tsalle-tsalle, kar a bata aiki mai wahala. Assalamu alaikum. To na gode sanata. Thank you. Kai Allah ya saka da rai. Alhamdulillah Allah mun gode ma da kai mana wannan kyautar. Wallahi ka cuce ni. Ka ci nasara a kaina amma ba za ka ci nasara akan yakin da zamu da ni da kai ba. Bari ga miki wani abu daya. Kin ga abin da ke tare da ki? Ba ni na baki kyautar sa ba. Allah ne baki. Kuma kyautar Allah ba abun wasa bane. A'a, ai duk mutanen da suke duniya Allah ne ba da su ba mutum ne ba da kyautar su ba. Ai gaba ɗayan su Allah ne ya halicce su ba mutum ba ko? Kuma wallahi wannan cikin da yake jikina sai na zubar da shi. Me? Idan kika sake fara irin wannan magana sai ɗauke ki da mari. Akan wannan banzar cikin zaka yanke ni da mari? Wallahi ba abin da zai hana ni zubar da wannan cikin. Bari in gaya miki wani abu daya. Idan kika sake wani abu ya faru da ɗana ko ƴata, wallahi ba abin da zai hana shari'a shiga tsakanin da ki. To shikenan. Mu zuba da ni da. To mu zuba mu gani. Ani ya shirye nake dama. Ke kin ka faɗa min ba za ki da ni ba. Ke ce kin ka faɗa min ba za ki rabo da ni ba. Mene miki ne ba za ki yo haƙuri da ni ba. Kin manta zama na baya me yasa haƙuri ba ni ba. Da na sani nake yi lokacin nan da ba mun zo ba. Ƙarshe ka guje mini, na baka sarraka na, ƙarshe ka cutar da ni. Ya zanyi in manta da abin nan da kai mini, ka sani fargaba ka hana mini kiwa da tintini. Sai kuka nake idaniya tana hawaye tsaba. Doktor aka yi? Na taya kamar na ka samu santaleliyan jaruma. Allahu akbar.
kai amma na ji daɗi. sai dai kuma su gama yan shirye-shiryensu ba. Shi sun gama ka shiga kaga jaririya. Ba komai doctor. Na gode, Allah saka da alheri. Ya dai? Ba zuwa ne ka kalle ni ba. Zuwa ne ka karbi yarinya na saboda ina son zan yi maka magana. Ya za ki ɗauko ya ai karama kamar wannan kice wani karɓe ta. Ba ke kamata ki rike ta ba? Ki renanta? Ka karbe ta mana ba ai ka bace ba? Ka karbe ta magana nake so na yi maka. Ni fa wannan yarinya gaba ɗaya ta tauye min haƙƙina. Har yanzu Hauwa kina tare da wannan taurin kan naki? Ba za ki saduda ba? Ni haka? Oke, ai da mun ni na fi son ka rinka cewa ina abu kamar karamar yarinya. Kullum sai na rinka maka abin kananan yaran. Ka karbi yarinyar nan idan baka karbe ta ba kuma zan buga ta da ƙasa wallahi. Ke bai kamata ki kula da yarinyar nan. Yanzu ne lokacin da ya kamata ki tarere ta ki kawo ta kusa da ki. Ki ji kanta. Idan ta girma ita ma ta ji kanki. Amma kina nema ki wulakanta yarinya? Matsalar ka ce kai ne kake son haihuwa, ni ba abin da ya min zafi da haihuwa. Ka je can ku je ku ƙara ta maka abin da zaki, amma ni ba na wani neman wani abu a gurinta. Kai ta shafa in zaka rike ta ka rike ta, in ba zaka rike ba kuma ka zauna da ita. Kinga Hauwa, Hauwa, me yasa zaki aje yar nan ki tafi? Ina da appointment ne da ƙawata tana jira na zan je gurinta. Appointment? To ni ban yi miki izinin fita ba. Oh, wai kai har yanzu kana tunanin kana da wani izini a kaina kenan, kana da ragowar mutunci a idon. Har kana tunanin kana da wani ragowar mutunci a gurina? Hauwa, ina tabbatar miki da cewa idan kika saki kika kai ga cikin gidan nan da daren nan, igiyar aure tsakanin da ke ta tsinke ki har abada. Ai ni ta fi nono fari, damin haka nake so na rabu da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Ku je can ku ƙarata da kai da yarka, ni ka gama tafiya. Ka je ka ki zama da kai da yarka. Hauwa, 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 babban izinin fita ba. Kar ki fitar gidan nan. Habib, kana tunanin wai kai za ka min izinin fita daga cikin gidan nan? Lallai Habib, wai me yasa kwakwalwarka da take da tsatsa ne har yanzu ba ka gane abin da nake faɗa maka? Hauwa, da na ina so ki fitar gidan nan ba zan hana ki ba. Saboda yanzu ba sai na ƙara tambayar wani bayani akan ko ke wace ce ba. Na gama gane ki yanzu. Amma abu ɗaya nake so roƙi. Idan har za ki fita, ki tabbatar da cewa kin tafi da 'yar nan. Saboda rayu a hannunki. Wallahi ba zan karɓe ta ba. Ku shekara da kai da ita a nan gurin, ba ka son ta, ba na son ta. Na gaya maka me zan yi da ita. A'a, kar ka takura mini mana. Kar ki ce haka. Saboda yarki ce. Kar ki rufe ido akan abin da kika tsuguna da kanki kai ba. Akwai abin da nake guje miki. Idan kika ji kan yarinya nan yanzu, daga baya a rayuwa za ta ji kanki. Kada ki guji ɗan nan. A gaba abin ya haifa miki da matsala. Kai ne kake jiran gobe ta ji kanka, amma ba ni ba. Ni fa na gaya maka ba na son yarinyar nan, ba na son ta, ba na son ta. Dan Allah ka rabu da ni mana, ka rike yarka. Haba Hauwa, zan rike yarinyar nan. Duk wani abu na gata da ɗaya ke bukata a rayuwa zan mata. Amma ina tabbatar miki da cewa daga baya idan kika zo neman ta, za ki sha bakar wahala a kanta. Wani alƙawari ne miki. ka je can ta matse muku da kai da ita, ku je ku haɗa ku gane ba abin da zan yi da ita. Ka je, ba na son ta, na gaya maka. Abin da ya faru kenan, amma Alhaji ina so ka yafe mini.
ke ma ni sai baki yafe mu. Ba abin da yafi ba ni tausayi irin yarinyar nan. Ban san da wani ido zan kalle ta. Wannan abin tausayi ne sosai. To, ni ma kuma ba abin da zan iya yi a kai. Kin ga irin abin da nake gaya miki kenan. Ita wannan rayuwar duniya duk abin da mutum zai yi fito fili ya faɗi gaskiya. Amma ina zaune da ke kin rufe ni ban san wannan magana ba sai wannan rana. To ni dai kam na yafe miki dukkan abin da kika yi min, na yafe miki. To sai dai kuma kai ya rage naka, domin ni ba zan iya tilasta ka cewar ga abin da za ka yi mata ba, amma ni na yafe mata. Gaskiyar magana ita ce ina so a bani lokacin yin nazari kafin yin hukunci. Wai me yake damun ka ne? Magana Hauwa ne. To, duk da ka ce in daina sa baki a cikin maganar nan, ya kamata ka yi wani abu. Ba ƙaramin masifa uwa take ji ba idan ba ta tare da ɗiyanta. Kai ma yarinyar nan wani abu mana. Dadi, wai mama na biyu ne? Wa ya gaya miki haka? Ga ɗaya nan ga ɗaya can. Ka gani ko? Kai mata wani abu don Allah. Alhaji, yanzu ba za ka ce su bar min yarinyar nan ba? To ai wannan ba hurumi na bane, kuma ba zan iya cewa ya baki yarinyar nan ba, domin kin ga dai ba ɗana bane. Ke a gaskiya ma wannan yaron ya fi ki gaskiya. Ki ce kin yafe mu. Ki ce kin yafe mu.